Fitaccen jarumi a masana'antar fina-finan Hausa wadda yana ɗaya daga cikin masu shirya fim ɗin nan mai dogon zango mai suna a duniya, Tijjani Asase ya bayyana cewa ya fara neman kuɗi ne ta hanyar sana'ar gwangwan. Tijjani Asase ya bayyana hakan ne a wata hirar da ya yi da gidan rediyon Freedom, inda ya ce bayan sana'ar gwangwan ya kuma yi aikin karen mota kafin daga baya ya sunduma cikin harkar masana'antar Kannywood. Tijjani ya ce babu abin da yake ban sha'awa a rayuwa shine na ga matashi ya rike sana'a da yake yi hannu biyu duk kankantarta, hakan kuma mutum ya rike gaskiya da rikon amana a duk abin da zai yi a rayuwa. Tijjani Asase, wanda ya yi kaurin suna cikin fina-finai wajen fitowa a matsayin ɗan daba, ya yi kaurin suna ne cikin fim ɗinsa mai dogon zango a duniya, inda ya ce ya shafe kusan shekara 20 a masana'antar Kannywood, kamar yadda ya bayyana a wata hirar da ya yi da sashen Hausa na BBC cikin shirinsu na Daga Baki Mai Ita. Jarumin ya yi tsokaci dangane da yadda matasa ke shiga ayyukan laifuka na kwacin waya da sace-sace, inda ya ce babban abin da yake haifar da kwacin waya a wani lokaci shine rashin aikin yi ko dogaro da kai da matasa ke yi, sai kuma suna yi wa masu kananan sana'o'i kallon banza, a cewar Tijjani Asase. A ƙarshe, jarumin ya yi fatan masana'antar ta Kannywood ta ci gaba da samar da fina-finai da za su taimaka wajen sauya rayuwar al'umma baki ɗaya. Dan na subscribe domin samun labari da ɗumi-ɗuminsu.